Najeriya ƙasa ta ce. Har kullum ni ma haka. Najeriya ƙasa ta ce. Najeriya ƙasa ta ce. Haka ne ma, Najeriya ƙasa ta ce. Kuma ƙasa ce mai tarin dukiya da arziki. Ya kamata mu san menene 'yancinmu da kuma ci gabanmu. Najeriya ƙasa ce lamba ɗaya tilo a duniya. 'Yan ƙasa ta Najeriya, ya kamata mu farka daga baccin da Muna buƙatar kayan masarufi su sauko. 'Yan ƙasa ta, ya kamata mu tashi mu farka. Bursu muke yi, amma kullum cutar da mu suke yi. ana kama 'yan uwanmu, ana kashe su tamkar dabbobi. Ya kamata ku gane, Zuciyoyinmu sun ƙeƙashe. Mun kai matakin da a yanzu ba ma tsoron mutuwa. Haka zalika kun gama kashe mu a zuciyoyi, saura kuma ta zahiri mun shirya don mutuwa akan 'yancin kanmu da kuma ƙasarmu.